Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare akan tashar nan ta Zinariya Hausa TV. A nan kawai za ku iya kallon wannan shiri na fim ɗin a duniya. Shirin da kan ilimantar kuma ya faɗakantar ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Ta nan ne da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Kuma duk wata sanarwa ta shirin fina-finan Kannywood muna ɗora muku ne akan wannan tasha ta mai albarka. Mun gode da bamu lokacinku da kai da kuma bibiyar wannan tasha tamu da kuka yi. Ku ci gaba da bibiya ko da yaushe za mu ci gaba da baku duk wata sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku.